ina laifin ka juya kan kanwata kuma ka ga kamar dan banci juna na ji dadi kwarai da gaske saboda ganin text message din ki kikkiawa sakamakon yadda abubuwan da suka faru ba su zama sanadiyar lalacewar dangantakarta ba wannan ya sanya bayan dogon nazari ina fata zaki min jagora wajen neman yardar ƴar uwarki Sakina domin amincewa da ni a matsayin miji gare ta da fatan za a yi biki na da ita tare da naki da Kabir Habib naki a kullum Sakina ke ta yi miki riga jin magana ta kamar mutunci to amma wai a ce wai ni ne yau Habib a zauri ta kuma sai maso baya yau ni ma kai na aka na ke zamani amma idan muka yi la'akari da yadda Allah yake da sarki da kwanci za mu iya farkawa gaba ɗaya mu zama sabuwar duniya to an kai Habibu da kake so kuma har gaba na shi kuma to ta yaya za a yi mu farka a wannan wakilin kash kash da yi Allah da za a ce za ki fahimci halayyar da duk wannan magana da take fitowa daga wakilin da wato ni mutum ne mai sanya addu'a da tafiki a rayuwa ta ni ina ganin alkhairi ne babba ya sa mahaifiyata ta an kara da ni a kan alkhairi abin da ya kamata mu ce shi ne ubangiji Allah ya sanya alkhairi a duka gaskiya ba da mutane kai ba kuma na ji daɗin haka ka ga shi murada za a haɗa aure mu biya ki tarki kuma ka sanar sai ka faɗa friend kenan wato kana mintawa da wani idan fa aka yi auren nan kar ka manta da cewa za ka tattar iyalinka ne gaba ɗaya ko malam a zama da gaskiyar fada akwai abin da ban gaya maka kuma na sauce in samu lokaci sai in sanar da kai amma ina ganin tun da mun samu wannan zan yi fahimta da kuma da shi wallahi da wani da ne ba da ina da ta to matsalin yi ne a tatu wato akwai wani abokin business ne ya ɗauki kuke ya je sa a cikin kayan mu da sai kama kuma sai mun ce wannan shi ne mai da ka ga mun yi mu bi da na ta na ta da rubu da ba amma sun kana da karfin hali wato babu wanda zai kalle kai tunanin cewa wata matsala ta dawo da kai ko kuma a cikin ka ko wani damu ka san duk hannun da ɗan adam ne ciki kamata kawai ya kai ma Allah godiya ka gani sai sa wani lokaci a rayuwa sai a sa mutum a gaba ana tunanin ko za a biya shi ko kai amma godiyar Allah sai ya ta sa kawai mutum yana nan da Allah shi ce Allah ya ce amma to yanzu me yake shiga wa kanka a ganin gaskiya na yi tunani amma na rasa maji mai zanci saboda cewa ne ko in bari ne in ka zo maka din da kan zama ka shawara mai yiwuwa wani abu zai fita ka san shi to ya tsaka da wani sannan ka ga wani mutum da ina ba ka ga ba
wani aboki ne mai turo da tambaya yanzu shi ne fara da wajen da yake da haka ba kai lokacin da ka gani na ina bakarin nan ba san inda zaka dawo da bizin da yake zuwa sai ka san mai ce wato situation of the critical because don't know what happens ba da kuma da yake shi kudi da shi da shi kasan nan ba lai ce ba sai to abin is just terrible tana tana na interview da kamfanin ma'aikatan mai share kuma ina tunanin wani abu kyanki na dan sayar mun da jarida cewa result zai fito nan da wata daya kuma na hayi Allah yanzu abin da nake gani aikin da nake yanzu na san na bari mun za su yi minister to place a wannan position wai na zuje da kai yanzu sai shige maka gaba sai su za ka wannan position ne in babu ya ba that would be very good I think so wanda ya kalli hari sha yanzu magani ne ji ka dauko takardunka sai je a photocopy kawai sai a je a kai musu takardun da kake magana takardun ka rasa ta ka san magana ba shi ne kawai ba ka ba ita ka kuma komai ne to yanzu ya zai ai to mun yi gari shi ne okay yawa ina jin zan yi ba ko kuma rubuta ne na ka samu zai to ba za a san zai a kun da kudin ya bayar a kawo mu okay to ni haka ne na tunanin ni zan ci gaba ma da fighting na wancan kai kuma ka ci gaba da wancan ina kun kowa yanda ya samu to ni kuma can sai gyara ta eh ba ma ba amma yanzu abin da za a yi ya kamata ka ci a bai safo ganewa abubuwan nan ya za a yi a ce kabir ba shi da komai bayan ga abin da malam ya ce mana gaskiya abin da mamaki sannan ma wani abin da ya fi cimar rai safa a shi ne wai a ce gurin da Habib ya bari nan ake ƙoƙarin kai kabir amma har yanzu babu wata riba a gurin saboda har yanzu ma ba a samu aikin ba wannan cikin lalacewa ce ta zama oh ikon Allah a gaskiya shafa ni am confused kwata-kwata tunani na ya kauce ba ni da wani tunani kuma saboda gaskiya shafa ba na zaton zan yi a ban kabiru da kuma zan tabbata ya taɓa yiwuwa in yi gudun gara a tattalin ba sai taɓa yi ba saboda gaskiya shi malam ya yaudare ni ya jefa ni a rani gaba dubu to ke ki daina faɗin haka ba saboda me za ki ce in daina faɗin haka shafa ya za a yi daga faruwar abu dukkin bikin rike cewa mutane idan ba ku ce ba mera abu ne yanzu ai gaskiya ga ya zo gaban shi me za a yi yanzu babu abu ne babu Habib ɗin ne ko kuma Kabir ne Kabir ya siya ce Habib ga shi na ga abin da yake faruwa kin sani wallahi tallahi shafa a wannan yanayin dai ko gara Habib su dubu a kan Kabir wata da hankali ki kuma fahimci me zan faɗa dama ai in baki mai kyawun wannan ya ce akwai rudanin da zai fi amma ba yana nufin babu alkhairi ba to idan ma kika ce su ba za ki aure Kabir ba ta yaya za ki yi ta dubin ta ce da za mu shiga ba a yi kyau kwata-kwata bai kai mako guda ba to ni ina ruwa na sai da a gaskiya ya wani hujjiki kuma wani mota a wannan ta yayi ce
Sure. Now let's go.